Gagarumar nasarar jami'an leƙen asiri na Iran. Ofishin leƙen asiri na sashen hulɗa da jama'a na Ansarul Mahdi a lardin Zanjan da ke Iran ya sanar da gano tare da ƙwace kayayyaki daban-daban na makamai, ciki har da bindigogin lantarki da barkonon tsohuwa mai sa hawaye, ankwa da sauran makamantan kayan faɗa a wani shingen bincike na Basij a gundumar Kodabande. Bisa ga sanya ido da ƙwarewar dakarun Basij da ke gudanar da ayyukan bincike a lardin Zanjan, an kama mutumin da ke safarar kayan tare da miƙa shi ga hukumomin shari'a na lardin. A wani labarin daban, sashen hulɗa da jama'a na hedkwatar Sayyidina Hamza Sayyidu Shuhada ya bayyana cewa a ranar 27 ga watan 4, 2026, bayan sa ido na leƙen asiri da masu tsaron sirri ɓangaren Imam Zaman suka gudanar, an gano wasu mutane da ake zargin suna da alaƙa da ƙungiyoyin ta'addanci masu neman jawo fitina a ƙasa, waɗanda ake zargin suna shirin kai hare-hare, an kai musu samame kuma an kama su. A lardin Kurdistan, an gano tare da ƙwace kayayyakin da suka haɗa da bindigogin Kalashnikov, bindigogin hannu, harsasai, gurneti, takardun shaidar bogi, da na'urorin sadarwa, tauraron ɗan adam na Starlink, sannan an kama mutane 4. Hedkwatar ta kuma yi gargaɗin cewa tana ci gaba da cikakken sa ido kan motsin 'yan ta'adda, kuma za ta mayar da martani mai tsauri ga duk wani yunƙuri da zai zama barazana ga tsaro a yankin arewa maso yammacin ƙasar. Haɗa rahoto: Muhammad Bala Afuwa, ni da na karanta Sayyida Khadija Hussaini Dukku, daga Escape Press.